da akwai matan da ciwo kai ta ji a hannunta, kare ya lashe hannun, ya lashe inda ciwon ya ci, ta ji ciwon, karshe sai dai yayyanke hannayen akai. Ni na da bidiyon yanzu haka a cikin iPad dina. Ta yi jawabi, ta ce kare ne ko ya lashe, da ya lashe sai disease din ya bi jikinta, hannunta ya riɓe, duka aka yanke hannun, duka biyu hannayen biyu aka yanke saboda lashewa da kare ya yi. Annabi ya faɗa, in ka ƙi yadda saboda annabi ya faɗa, to yanzu kuma wa da ya magana kan yawun kare, effect nashi da disease da yake yawun kare, kai annabi ma bai ma ce yawun kare akwai disease ba, cewa ya kawai sai faɗi magana a dunkule, ya ce in kare ya yi lallage a cikin abin shanku ko kwanan kwana, bai ce ku wanke so 8 ko ku wanke so 7 na 8 din ku sa ƙasa. Kaga iya maganar na annabi yayi ko? To shine turawa suka ta bincike me yasa annabi ya ce a wanke so 8. Kaga shi annabi bai ce yawun kare aka wani abu, bai fada ba, shi dai kawai ya ce in kare ya lallage kowa. Kaga annabi a dunkule magana dan ka gane annabi farfesan farfesoshi ne, da haka in kana son kai shirin maganganun littafai zaka rubuta. Maganar sa ɗaya sai ka rubuta littafi kawai da yawa, sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da muke da na'urar da ake haska ƙananan halittu, an gano yawun na da matsala ko bai da shi, an gano. Da akwai matan da ciwo kai ta ji a hannunta, kare ya lashe hannun, ya lashe inda ciwon ya ci, ta ji ciwon, karshe sai dai yayyanke hannayen akai. Ni na da bidiyon yanzu haka a cikin iPad dina. Ta yi jawabi, ta ce kare ne ko ya lashe, da ya lashe sai disease din ya bi jikinta, hannunta ya riɓe, duka aka yanke hannun, duka biyu hannayen biyu aka yanke saboda lashewa da kare ya yi. Annabi ya faɗa, in ka ƙi yadda saboda annabi ya faɗa, to yanzu kuma wa scientists sun tabbatar da shi, shikenan sai ka karyata annabi ka yi iman da scientists, tunda kai baka yadda ba sai ka ga reality. Annabi ya ce kar ku sha ruwa a tsaye, ba ka yi faɗa ba, idan za ku sha sai ce me, ku zauna. To yanzu an gano effect ɗin wa shan ruwa a tsaye, in ka zaunan shine lafiya. Annabi ya faɗi wannan magana fiye da shekara 1000, kuma hadisi ne ba aya bace, amma tabbas likitoci sun tabbatar da wannan magana na manzo Allah, cewa ko shakka babu shan ruwa a zaunen shine zama lafiyanka. To yanzu annabi ya faɗa, a sadda ya faɗan wa ya gane hikiman? Su sahabbai ba su tambayi ma manzo Allah ba me yasa, saboda su a lokacin ba sa shakka kan komai na manzo Allah. Duk abin da ya faɗa ya kama hankalinsu, kai ne da kake da daudan kafirci da bid'a a ranka kake shakka magana manzo Allah. Amma su tuntuni sun sallama, dan a gaban su Qur'ani ke sauka. Haka duk abin da ya faɗa za su ruwaito shi a haka, sawan ka gane ko ba ka gane ba. To ya faɗa ya ce kar a sha ruwa a tsaye, kuma yanzu likitoci sun tabbatar da shan ruwa a tsaye illa ne. Zama ka zauna ka sha shine wa shine daidai. Sai zo ya ce ƙuda idan ya faɗa abin shanku, kaga dai magana ce kamar wasa ko? Sai ya ce nan sai ya faɗi dalili. Wannan hadisin ya wahalar da mutane sosai, ya tada hankalin mutane. The first person wanda ya fara karyata hadisin na a Najeriya shine Zazzaki. Shi ya fara karyata ta. Amma sai dai ilimin bokan shi bai mishi amfani ba. Bai mai amfani ba. Sai ya ce ku dulmiya shi, saboda fiffiken shi ɗaya cuta ne, ɗaya magani ne. Amma annabi bai faɗi wacce ce maganin, bai faɗi wacce cewa ku je ku gano, a same ne ba ku. To sahabbai su da suka aka yi wannan abin a zamaninsu ba su karyata ba, sun gaskata kuma sun yarda, ba su kuma tambayi manzo Allah dalili ba. Amma mu da yanzu 'yan shakka ne, ba ma yarda da abu sai mun ga reality. Wani zai ce maka bai yarda ma da azabar kabari ba saboda wai bai gani ba, amma kalla saufa ta'lamu summa kalla saufa ta'lamu. To yanzu sai suka je su turawa suka ta bincike kan wannan labarin da annabi ya bada game da shi kudan, shin gaskiya ne abinda kai na tsammanin ka annabi ƙarya ya faɗa, kafin in iskan nan su ƙaryata annabi, turawa ba za su ƙaryata shi ba? Za su yi ta yaya ta ce Muhammadu ya yi ƙarya. Yadda suke ƙin annabi, kai kana ganin za su yi shiru?
to duk abin da kaga sun yi shiru a kai sun tabbatar menene gaskiya ne, sai su yi lakab su yi shiru su ga, amma za su kuma bar binciken a intanet. Ya rage kawai naka ka je ka yi bincike a kansa. Yanzu sai ka je ka duba intanet, ya labarin fiffiken kuda, shin akwai wannan abin da ake magana na ƙwayoyin cuta da maganin ko babu? Za su ce maka akwai. Kuma wanda suka yi binciken dai ba ruwansu da ko sallah ba su yi. Bare ka ce a musulmai ne suka yi kidansu suka yi wa suka yi rawansu. Su da kansu ne masu binciken gano kwakwaf annabi ya yi gaskiya ko bai ba, kuma sai suka gano sadaka rasulullah aiwa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. To yanzu sai magawa zaka kareta, zaka kareta duka biyun ne da annabin da kuma scientist din, ko kuwa dan yanzu idan ka ce ƙarya ne su ma scientist din, annabi ƙarya ya ko kuma ƙarya aka wa annabi, binciken da science din suka yi ƙarya ne, to cikin biyu za ya daya, ko dai kai ka je ka kama na naka binciken ka ƙaryata su da dalili ko kuma ta tabbata kai mahaukaci ne. Ka tabbata kai mahaukaci ne. Dan ya aka ka yarda da duk sauran binciken kake yarda da wannan. Abinda annabi ya bada labari ka ce gaskiya ne ko da kuwa hankalinka bai kama ba. Karka ce a'a zan auna da hankalina saboda bai dace a ce annabi ya faɗa ba. To me yiwa kai ne baka gane ba, sai ka auna da hankalinka. Misali, akwai wani hadisi da yake ruɗa mutane, shine da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya halicci annabi Adam a suransa. Allah ya halicci wa inna Allah khalaqa Adama fi suratihi ko ala suratihi. Allah ya halicci annabi Adam a suransa. A suran wa? A suran wa? Annabi ne yake faɗa wannan magana. Allah ya halicci annabi Adam a suran wa? Wa ya taɓa ganin Allah? A suran Allah? To amma kuma Allah ya ce, annabi ya ce Allah ya halicci annabi Adam a suransa. Ciwa. Da yawa mutane da dama wanda suke auna shari'a da hankali sun karyata wannan hadisin, tare da kuma hadisin ya inganta. To in ka je wajen manyan malaman hadisi kanakawanta wanda suka san abin bidika ba 'yan haye da 'yan hauragiya ba, suka ce wannan hidin damiri ne ya'udu ila Adam la ila Rabb. Allah ya halicci annabi Adam a suran shi kanshi annabi Adam nan, ba a suran Allah ba. Kaman yadda shi yanzu kowannenmu daga cikinmu nan, ai ba halittar mu aka yi ba, haihuwar mu aka yi ko? Sai da aka halicce mu sannan aka wa. To shi kuma annabi Adam haka yake a girmansa Allah ya halicce shi, ba haihuwar shi aka yi ba. To shi ne fi suratihi din, a surarsa yadda yake a haka, ba tare da yana yaro ne yawa ya girma ba. Shi ne abinda hadisi yake nufi. Kaga ka kareta manzo Allah. To wani sai je ya dauko wannan hadisin sai ce kun gani ko? Yanzu annabi Adam kaman Allah kenan. Kawo misali ayar da take cewa wala qadira ahu nazlatan ukhra. Haƙiƙa annabi ya ganshi a karo na biyu. To wa annabi ya gani? Wala qadira ahu nazlatan ukhra sai ce me? Inda sidratil muntaha indaha me jannatul ma'awa. Hakika annabi ya ganshi a karo na biyu. To wa ya gani? Allah? Wa ya gani? Oho. To malaika Jibrilu, to ba ambaci sunan kowa ba. Irin wayannan ayoyin baka iya fasara sai ka ji wa'inda aka saukar da Qur'anin a gaban su. Za su ga maka me annabi ya ce musu. To in ka ce baka yadda ba, kai za ka fasara, to fasara magani. In ka ce Jibril, wa ya faɗa maka? Jibrilu, wa ya faɗa? Ta ji sunan Jibril a wajen? To shi yasa anan fasara biyu aka yi. Wasu suka ce wala qadira ahu nazlatan ukhra, ya ga Allah. Ya gawa? Ya ga Allah. Wasu suka ce a'a mala'ika Jibrilu ne ya gani. Shine wala qad, kaga hudin. Kamar misali wancan hadisin da yace
fa asnada rukuba wa da'a kaffaihi ala fakhizaihi, ya dora tafukan hannayensa akan cinyoyin wa. Kaga irin wa'annan damirin fa in ba gaban malamai ka je baka yi ga wallahi baka yi gane baka yi fasara su. Malamai zaka je kai karatu a nan ne ake gane karatun da kai gaban malamai kai ko haye kai. To nan an ce mala'ika Jibril ne ya zo wajen manzo Allah, sai ya jingina guyoyinsa da guyoyin wa manzo Allah, sai ya ce wawada akaffaihi alame fakizai, sai ya dora tafukan hannayensa akan cinyoyin waye, cinyoyinsa. To shi wa kaga nan yana iya daukan annabi, yana kuma iya daukan wa mala'ika Jibril. Shi ya dora akan cinyoyin shi kansa, ko kuma ya dora akan wa cinyoyin manzo Allah. Nan ma malamai suka yi ta fassara. Malaman da dama da suka ɗauki fassaran da suka kama hankali suka ce idan aka ce ya ɗaura akan cinyoyin annabi babu ladabi, babu girmamawa. To a nan sai ka ce ya ɗaura akan wa cinyoyinsa na kansa, ba cinyoyin manzo Allah ba. Duk da akwai wanda suka rage wancan fassara. To fa irin wa'annan abubuwan ne fa idan aka zo ayoyi, hadisai da irin wannan ake gane gaban malamai kai karatu ko kuwa hayan abin kai kawai. Ayoyin irin wa'annan suna da yawa. Yasa irin wayannan da suka ce ba su yarda da hadisi ba, ya dauko ayin ya sai ce wai wala qadira ahu, ya ga wani ne yace fassara mishi suratul najm tun daga farko har ƙarshe, da yazo kan wala qadira ahu sai ce wai ya ga shi Jibrilu. Da Allah kun ji sunan Jibrilu a wajen? Ai ba sunan shi. Yanzu kaga yayi hadisin sa da kansa, yayi fassarar sa da kansa, kuma shi fassarar ba wayin sa aka masa ba. Kaga wannan jahilci.